Na kowa na ko a haka abu ya faru da kai an ce yan sanda kwana hannun yan sanda jiya. Wa kai ba malam dan Habu haka nake jin mutane suna ta faɗi a unguwa. Waya kama na a police station waya dan kai ni aka kama a police station? Ce mun ka kwana. Wani dan sanda ne sai kama ni kai ba dan sanda ba ko soja bai isa ba. Soja fa masu zuwa soja sosai. Warai kuwa soja fa da ka sani. Shi sojan ko? Warai kai akwai ranar da muka sa wasu sojoji tsallan kwado. Bakari sai da suka yi a wando. Haka ne. Kwarai ku sojan banza sojan kai. Haka ne. Haka ne da me? Haka ne. Wani haka ne yake ce. Allah bai. Ba wani magana yalla bai. Dan Allah dan yalla bai billahi allazi wallahi. Wato kana zagin soja. Wa ni billahi allazi la ilaha illa huwa yaban ku nake wallahi. Haka ne nayi ne dan in burge shi. Ka zagi soja. Ka zagi police. A'a. Saboda haka ka zagi Najeriya. Haka ne. Ha ba Allah ba ya zagi Najeriya zai ga Allah zai ga Allah ba Allah billahi allazi la ilaha illa huwa wanda na saka. A kunne na. Na yi haka ne don in burge shi wallahi. Wallahi tallahi. Dan ka to ya dade kai dade. Wallahi. Ni ma ina so yau zaka burge ni. A ina? A nan Najeriya. Tunda ka zagi police, ka zagi soja, ka zagi Najeriya, zaka ka burge wancan. To ni kuma na so zaka burge ni, zaka ci wannan. Wa? Da kyau. Yalla bai dan ya Rasulullahi ga abu dan Allah dan ya Rasulullahi yalla bai. A gurin da zai kenan ka dame ni zan fasa ka banka. Zan fasa ka banka da bindiga. Hakuri yalla bai dan Allah. Ka tsaya ina so zai burge ka. Zai burge ni a gaban ka. Tunda ya burge ka a gabana. Yalla bai. Ya Rasulullahi ga hakuri dan Allah. Kai. Ba ka ba zan fasa ka gaba daya. Bum! Yawa da kyau. Ya fara burge ni. Shi ya zagi Najeriya. Sai ka cinye duka. In ka ga wannan military police kenan ko a barki ne. Zan ya kuri ta kaji. Kai. A ci su ba. Allah ka hakuri. Ka ci su sai da ce. Well done. Allah bai da ya hakuri da ya.